Chicken ke dai da taba kasa ka gani haka haka ce da ana gani ko za ku kai sai kun yi guda 2000 ne da kai kai saboda coded ne ba ba ko bane coded kai dan ci uwarka ba za ka kai da ka sauka ko kai chicken ke dai da taba kasa ka gani haka